rushin fansa a duniya. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Wasu ne ne? Ade a gajiya. Gidan da shi lafiya. Lafiya lau. Kuma dalla. Kina dai an ga cikin da sanyi kwana biyu. Wallahi wani abu ne yake damuna wanda ni ma ban gane ba. Ne yake damuna wanda in ya tashi min sai in shiga wani yanayi. Aboki na gamata mu je mu ga likita ya duba lafiyar ko zai gaya mana abin da yake damun gaba. Hakan za a yi, yanzu Allah kai mu gobe sai ka raga ni. Kenan ba matsala, Allah kai mu gobe. Shikenan abokina na baranta in tafi zan je ne wani uzuri. Duniya idan kayo mai kyau shi za ka tarar, rushin fansa ga wani ya samu duniya. Boka na ansa kiranka, ga na bayyana gunka. Sanata, dalilin da yasa na kira ka, maganar kujerarka ta gaba, na ga tana rawa. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata! Sanata, kar ka ƙara mana irin wannan anan. Yanzu boka menene mafita? Mafita guda ɗaya ce, har sai an nemo mai ruhi irin na mutanen da. Mai rushi irin na mutanen da. Tabbas, To yanzu aina za a bincika. za a nemo shi yana nan yana yawo a cikin garin nan. Za mu yi bincike mu gano nau'in jinin da yake amfani da shi. Sannan kai kuma ka je ka sa likitoci su bincika ma. Dan muddin ba a kawo shi ba, kujerarka tana nan tana rawa sosai kuwa. Ka daina karkarwa, ka je ka sha kuruminka. Zan yi bincike, in na gama zan neme ka. Na gode. Rushin fansa a duniya idan kayo mai kyau shi za ka tarar, rushin fansa ashe idan kayo daidai za ka ga daidai a rayuwa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina aiki. Alhamdulillah. Na samu sakon ce ka yi mana. Gaskiya ne. Na ji daɗin ganin ka kuma yanzu. Ka zo daidai da lokacin da kake so. Dai yanzu nake shirye-shiryen fita ofis. Wato don so akwai wasu abubuwa da suka taso wanda baka san su ba. Shine ne gaggawa kiranka domin kafin je ofis da mu haɗu tattauna da kai. Wato akwai wata matsala. To dakta sanata menene wannan babbar matsala? Wallahi matsalar tana da yawa dabto. Domin bokana ya sanar da ni kujerar ta tana da. Ya kuma sanar da ni sai na nemo wani jini dabto. Ma'ana jinin da yake bayani wanda yake da jini irin da rushin mutanen da, ma'ana wanda yake da fatalwa a jikinsa na mutanen da matattu ne suka mutu. Shi nake so cikin feshin naka ka bincika mu ko da Allah zai sa a dace. To sanata wannan abu gaskiya ba za mu gane shi da wuri ba, amma inda zai kawo mana irin wannan kalar nau'in jini yake da shi to anan ne muke damar da rabu binciko domin mu san kowa ne. A wannan duk ba damuwa zan iya koma wurin boka kuma na san insha Allah mutum ne mai kokari zai bincika mun sai kuma na rubuto in zo in baka ko kuma auna mun Allah ya sa an dace domin wannan kujerar ta diye da ra'ayi ba zan yi da kwanta da ita. Shi ke sanata yanzu wannan abu mai sauki ne idan har ya zamo mana nau'in kalar jin da yake so sannan muka bincike insha Allah za mu yi kokari mu ga karamin lokaci ma an samu. Saboda haka wannan karkada ba komai bane. Aiki ne wannan mai tsoka ba irin da da kasa ba mun bane. Wannan aiki ne mai tsoka. Ko sama za ta haɗe da kasa ba zan bar kujerar nan ba. To shi ke sanata an dai wannan ne ai karkada mu a kodan ci gaban mu ko dan ci gaba na ai zan yi kokari domin in ga na samar ma da wani abu. Ina kira ka ne domin sanar ma kafin je office. Shikenan ba matsala sanata. Warka wadata ta rayuwa ba ta sa kwanciyar hankali idan da rushin fansa. Rushin fansa a duniya idan kayo mai kyau shi za ka tarar, rushin fansa. Ma'anan na ga wajen mu a buɗe yake ba an je ne wa likita magana. Ok to shikenan. Na mara lafiya. Ga mara lafiyan nan. Ok wannan ne? Eh. Shi kenan ba matsala.
Ya idan kayo mai kyau shi za ka tarar. Roshin fansa ga wani ya samu duniya amma hankali na sau bayi kwanci. Assalamu alaikum. Ina ofis. To shikenan ga nan zuwa. Yawwa, ka gane? Wannan abin ka auna. Mara lafiya yana waje da zarar ka gama auna ko da ba zo ba kawai ka sallame su nan da ana mun kiran gaggawa ne yanzu. Okay, to. Rushin fansa, ashe idan kayo daidai za ka ga daidai a rayuwarka, wadata ta rayuwa. Assalamu alaikum. Ga sakamakon ku. Yawwa to shikenan. Likita mun gode. A duniya idan kayo mai kyau shi za ka tarar. Roshin fansa. Wa alaikum salam. Sanata da haƙuri. Na bana. Ya kyauta ya kula aiki. Ya aiki. Lafiya lau. Yawa, dakto wannan an gano wannan jini. To, dan na koma gurin bokana ya bani nau'in jinin da ake so. Yanzu ga kika danna. Kana ɗauke da dukkan abubuwan bayana. To shikenan Kai ayi kokari. Shikenan Ba ba. ka da Allah kamar yadda ka saba. Za a yi wannan karkaji komai Ayi sa. kokari, ayi kokari. Kuma dai bukatar ka ta biya karka damu kamar an Na gode da gama. kulawa. Shikenan. Na gode da kulawa. Ga wani ya samu duniya amma hankali na sau bayi kwanciya. Rushin fansa. Sanata, na kai shekara 5 ina aikin asibiti ban taɓa gani mai irin wannan nau'in abun ba. Gaskiya sanata haɗa da babban aiki. Amma kawai ya duba kayan ɗin nan in ya sa sai mai dace. Uzubillahi, samu, nan mutanen ɗazin ne. Roshin fansa, ashe idan kayo gaskiya ne, dole in nemo su. Ina ma ya kamata in fara nemo su, bari in tashi in je in samu amar, ya bani labarin inda suke. Ba ta sa kwanciyar hankali idan da rushin fansa.